Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Sunana Isyaku wanda aka fi sani da Baran jini ma ko na zama celebrity. Haka iya sai mun faɗa min ke. Yawwa. Da Allah na san kai dan Kano ne. Gaskiya ne. Amma dai ba a Kano kake ba, yawancin zaman ka na san kafi zama a Kano. Gaskiya ne. So tambayar da nake so amma da Allah shine kafin wannan abin ya faru. A gani naji yanzu ana cewa wai an kwace wa ABBA an bawa Gawuna. So kafin wannan abin ya faru kai dan APC ne ko kuma dan NNPP? Ni dan NNPP ne, na gane kashe ni. To ina so nan dan maka yan wasu tambayoyi. To Allah sa na sani. Yanzu an ce an kwace na ABBA KABIR YUSUF. Haka suka ce. So kai yanzu ya kake jin wannan magana? Ni wannan magana yanzu haka ina jin ta har a cikin ciki na da jini na yake da gudana, haka maganar nan take gudana a ciki saboda ɓacin ran da nake ciki yanzu. Saboda haka mu ba zai yiwu a ce mutanen nan an gaji da ku, kuna kan gwamnati tun 2019 muka zo muka yi zaben nan, kana suka zaɓe mu muka zaɓe suka ci, a zo a ce a yi mana murɗiya inconclusive mu haƙuri saboda ba ma son tare tarzoma. Yanzu a zo 2023 a yi zaben nan kanawa canji suke so, mu zo mu yi zaben nan Allah ya ƙara ba mu nasara, har mu zo mu yi kwana 100 muna aiki, a zo a ce wai an kawo wani baƙauyen gabar wanda ko Hausa ma bai iya ba, ɗan Boko Haram, a ce wai shine wai zai zo isa baki wai a karɓe mana Kano. To ba zai yiwu ba, sai iya inda ran mu ya ƙare. Oke, kana ganin kenan yanzu Gawuna bai cancanci ya zama gwamnan Kano ba, ko kuma murɗiya aka yi wa ABBA kenan? Duk bin haka ne. Gawuna kar ka manta 2019 shi aka zo aka kama shi ya saci akwati, yanzu nan sai ɗauko ta in nuna ma bidiyon. Sannan Murtala Sirangaro har wando aka tuɓe masa na satar akwati da ya je. A ƙa'ida ma Najeriya da ƙasa ce ta kirki, da an yi musu resign a siyasa ma bai kamata ma su ƙara wani mulki na gwamnati ba. Ok, yanzu kenan mulkin ya kwaci kenan? Mulki bai kwatu ba, sakamakon INEC mu ta biyo su kuma kotu ta basu, sai a je kotu ce za ta ba su zaɓe ko INEC ce za ta bayar. Yanzu dai kawai mulkin da ya kwatu? Bai kwatu ba. Me yasa kace bai kwatu? Shi sa na ce maka kotu ta ba su, mu kuma INEC ta ba mu. Yawa. Na ji daɗin tattaunawa. Sai godiya, kashi mu shafi muna ta yin godiya. Mu ne da NSA muna godiya. Ba da ya zama ginshikin bai daya. Ka shugaban mu na jam'iyyar bai daya.